wasa. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. Yau da gobe kayan Allah ba mai gama ta sai lallahi. Kai gaba rodi. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan shiri namu da muke kawo sako ga waɗanda aka ce a bawa 'yan dambe ko makaɗa ko kuma wato wasu wanda dai kuka aiko da wannan sako a basu. Kuma wannan shiri ne wanda muka kirkire shi domin taimakawa 'yan dambe a cikin wannan yanayi da muke ciki. Kuma a wannan rana ta Juma'a wanda ya daidai da 24 ga watan 11 shekara 2023 akwai wani bawan Allah Alhaji Labaran Dan Gwamba wanda ake kira Yahuza Ibrahim daga jihar Sokoto. Allah sarki. Wannan Yahuza Ibrahim ya ce shi yayi dambe. Allah sarki. Ya ce shakin mai takwasara madaki da suke kwana da shi. Haka. Ya ce kuma yayi dambe kuma gaskiya yanayin tunda yayi dambe shi ba zai taɓa manta da 'yan dambe ba. Gaskiya. Kuma ya ce a irin yayin da yake gani ana turo da sakonni a bawa 'yan dambe ya ce to shi ma abin yana burge shi. Gaskiya ne. Don haka shi ma ya ba da tallafinsa ya aiko da naira 5,500. Ya ce shi Yahuza Ibrahim daga jihar Sokoto ya ce a bawa kai Labaran Dan Gwamba a baka naira 1,500. Nagode. Ni Ali Dan Jarida an ɗauki naira 1,000. Shaƙin mai takwasara abokinsa ya ce ɗaki da suke kwana a bashi naira 1,000. Sai Bahagon Ali Kawoje ya ce a bashi naira 1,000. Sai Autan na Aisha ya ce a bashi naira 1,000. Masha Allah. Kaga kuɗi ya zama nawa kenan? 5,500. Insha Allah. To Yahuza Ibrahim daga jihar Sokoto ga sakonka mun kawo za mu cika alƙawari kamar yadda ka umarta a kawo wa waɗanda ka bawa sako a bawa. Alhaji Labaran Dan Gwamba ga naira 1,500 wanda Yahuza ya ce a baka. Shaƙen mai takwasara ga naira 1,000 da Yahuza abokinka ya ce a baka. Bagon Ali Kawoje ga naira 1,000 da ya ce a baka. Autan na Aisha ga naira 1,000 da ya ce a baka. Ya zama nawa kenan? Kuɗi sun cika? Sun zama 5,500. Sun zama 5,500. To ni ma ga 1,000 da kace in ɗauka Yahuza Ibrahim. Wannan sako gashi ya iso ga 'yan dambe waɗanda kace a ba. Bara mu fara da shaƙe me zaka ce abokinka? Ni abin da ce Dan daga murya. godiya nake, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka. To kaji Yahuza abokinka yana cewa ya gode Allah ya saka da alkhairi. Ka ce ba za ka manta da shi ba tunda kai kayi dambe ka sarra da hannu. Dan haka ba za ka taɓa manta da abokanka 'yan dambe ba. Sai Labaran Dan Gwamba. Labaran Dan Gwamba wannan bawan Allah ya ce yana jin daɗin kidan ka. To ina me zaka ce masa? Ina godiya Mallam Yahuza, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode. Sako ya iso? Sako gashi ya zo, na gode. To Bagon Ali Kawoje kai ma me zaka ce wa abokin? Na gode ƙwarai wallahi, na gode, Allah ya saka da alheri. Ya ce shi da Bahago shagon Bahago mai bulala ne. Okay. Sai ya juya shi ma? Da lokacin da Bahago mai bulala yana gurma da kenan shagon Bahago mai bulala ne. Ya ce yayi ma dan ba wannan gidan damban na nan Maraban ya. Yayi mun gode ƙwarai. To kadan ba shi ita kyauta ba ta kadan ba ta yawa. Dare wanda Allah ya sa kai a kofa dai a buɗe take ko da wannan lokaci. Autan na Aisha me zaka cewa abokin bugawa ku wanda shi yayi dan bada? Ina godiya, na gode, Allah ya bar zumunci. Ya aiko da naira 1,000 baka sako ya zo? Na ga naira 1,000, Allah ya saka da alheri. To kamar yadda muke gaya muku masu kallo, kofa a buɗe take, duk wanda kuke so a taimakawa a wannan harka ta dambe, wannan 'yan dambe kuke so a kawo sako ko ya yake, in kuka ba mutum zai ji daɗi kuma zai san cewa lalle kuna tunawa da shi a irin wannan sako. Kuma kamar yadda kai dambe kaga baka manta da 'yan dambe kenan, kamar yadda kace ɗaki ɗaya kuke kwana da shaƙen mai takwasara, lokacin yana shaƙen mai takwasara yanzu ya koma garkon dunan bata je mu ba. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci, Allah ya sa a wuce haka. Amin, mun gode.
Yawa
wallahi ba na dawo na nuna aiki abu na ba da biya kuda wallahi ya yi ka ya fito wallahi lafiya ga nan kamar yadda ta umarci a karrama shi kuma yadda shi bambarewa ya shaida ma mutane cewa yana so ya karrama shi a matsayin shi na babban tsota na wannan gida to mu ma kuda muna cikin farin ciki da wannan al'amari kuma tare da abokan hudunmu na arziki jamawa da kuma abokan hudunmu na arziki wato gurumana kowa ya bi akan wannan karramawa ta shi wasu soja mutum ne wanda yake ba da gudunmuwa a wannan gidan damben na Nasarawa kuma yana zama da jama'a lafiya shi yasa muke da buƙatar mu karrama shi kamar yadda ɓangarewa ya ba da cewa a karrama shi insha Allah biki zai fara daga haka kafin mu fara ba da kyautan da ƙungiya ta ce a bashi da sauran al'umma annabi duk wanda ya ga ya dace ya karrama shi to kofa buɗe take bismillah amma muna so ciyaman uban kuda na Najeriya gaba daya ka fara wanke ɗan gidanka kafin sauran al'umma su gaskiya ne ikon Allah ce kallo Alhaji ya gani su kashe alhaji mai gurma da alhaji Hey, zauna, wasu zauna, wasu zauna. Wasu zauna, zauna, gaba daya. Wasu zauna, wasu zauna. Wasu wajen. Alhaji suna biyu. Zauna. Wasu wajen, wasu wajen. Alhaji. Wasu wajen, wasu wajen. Alhaji ne bayi mataimakin kuda. Alhaji ne bayi mataimakin kuda. Alhaji sai zirmi. Da sauran wanda aka gayyata ga sunan da yawa. Da alƙalin kuda. Da sauran abokan arziki da suka bayyana wurin nan da Allah da annabi jama'a su bada haɗin kai saboda mutane suna so su kalli dambe saboda haka wannan dan gulgudajen lokaci ne dan karamin lokaci za a yi abin da ya dace ba tare da an takura ma jama'a ba da Allah da annabi duk wanda zai yi alheri shi ya bayyana saboda yanda mutane za su kalli wasa wasu da yawa sun zo kallon wasa ne ba magana gaci ba saboda haka a yi abu a gulguje da Allah kira ga dakin gari maza ba